Record Production. Shamsiyya ga wata yarinya, Shamsiyya mai kyawun siffa, Shamsiyya mai daɗin zance, Shamsiyya mai zaƙin murya, amma akwai matsala babba. Shamsiyya domin aurenki ni dai ba zan bar waka ba. Shamsiyya domin aurenki shi dai ba zai bar waka ba. Shamsiyya domin aurenki Mu'az ba zan bar waka ba. Allahu sarki mai mulki, sarkin da yayi uwa da uba, shi yayi wata kuma yayi rana, ikonsa ne ba mu ne ba, mai buɗe ƙofofin samu ba wanda zai ce bai masa ba. Ni Mu'az abin da ban baiwa ta waka ce rabba, to kun ji kyauta daga Allah, wa zai hana ni na bar waƙe. Shamsiyya domin aurenki shi dai ba zai bar waka ba. Ni dai cikin sana'ar waka cina da sha suturana, mata maza na ƙaunata in nesa har da jahana. Su ko magauta manufarsu wai mu muke koya barna. Malan cikin sana'ar waka akwai na kirki maza auna, dukanmu in kun ce ɓata gari kun san ba ku yi adalci ba. Ga wani sabon labari kan rayuwata da Shamsiyya, babanta ne ya saka ta kiran domin muna yin soyayya. Na yau zaton maganar aure.